الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan marece na Alhamis 18 ga watan Ramadan, hijira ta fiye talikai, Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445. Muna wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu ta'ala an birnin Sokoto a cikin shiyar Polo Club, inda muke gudanar da tafsirin alkur'ani. A jiya Farfesa Mansur ya ƙare tafsirin sutar kiyama, kuma ya zan yana ɗan jin jiki a masassarar majina, za ka zan ɗan riƙa gwargwadon abin da hali ya yi. Za mu tashi a kan sutar insan, ita ce farkon karatun mai ne. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. wannan sura ana kiranta suratul insan domin za ta yi magana game da mutum, wato halittar mutum, jinsin mutum. Wasu na kiranta suratul amshaj ko kuma suratul dahar, duk waɗannan an ambace su a cikin wannan sura. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Haƙiƙa hal anan ba alaba biha bane, wato tabbatar suwa ne. Haƙiƙa lokaci mai tsawo ya shuɗe alal insani bisa ga mutum lam yakun shay'an maskura, bai zan wani abu abin ambato ba, ma'ana ba a san shi ba. Maskur anan mawjudan, domin halittu da yawa sun gabaci halittar mutum, mala'iku da aljannu da sauran wasu dabbobi da yawa. Daga baya Allah ya halicci mutum ɗan Adam sannan aka san shi. To kayan a san shi lokaci na fage na mai tsawo. Don haka Allah ce hinun minad dahar, lokaci mai hwaɗi mai tsawo. Ba wanda ya san iyakarsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman tafsiri da yawa sun shiga su ta faɗi, amma duk waɗannan riwayoyi ba su inganta, wasu su ma Isra'iliyati ne. To Allah ya ce wato bai zama abin ambato ba. Mahi yawan jumhur na malaman tafsir sun ce ana nuhin annabi Adamu alaihi salatu wassalam, domin shi ne wanda Allah fara halitta. Aka mulmula shi da ƙasa, sannan aka bar shi kuma bayan mulmulawa shekaru masu yawa, kamar da ya zamna bai zan abin ambato ba. Bayan an mulmula shi kuma ya zamna haka nan ba a busa masa rayuwa ba, sannan daga baya aka busa masa rayuwa. Wata aya Allah yana cewa fa inna khalaqnakum min turabin, kawo ba ثم صورناكم شغبا ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم يوا ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. wato bayan da insani haƙiƙa mu mun halicci mutum min nutfatin daga digon mani. Nutfa ruwa ɗan kaɗan, domin mani da ake halittar mutum ga gani ɗan kaɗan ne, ɗan tarhe ne, bai kai wani abu mai yawa ba. Don haka kace mishi nutfa, tun daga farkon halittar sa ka san ba kowa hake ba, dan abu ne dan kadan. Kuma shi digon mani nan amshajin wanda aka gauraye, wato maniyin abin nan namiji da maniyin mace gauraye, ko kuma shi maniyin na namijin shi da zama gauraye, yana mani ya tashi ya koma saren jini ya koma tsoka, sannan a halitta masa sauran halittu a fidda shi. Mun gane ku? To mun halicci ɗan adam daga mutum daga ɗigon mani amshajin wanda yake gauraye,
sannan ubangiji ya halitta shi ya daidaitar da halittarsa kamar da ya faɗa laqad khalaqal insana fi ahsani taqwimin mun halitta shi mun ka sanya shi a cikin sura mafi kyawu domin sura ɗan adam ta mutum ta yi kowace sura ta halitta kyawu to wannan halitta da Allah ya yi ma ɗan adam ya sanya shi a cikin sura ya halitta shi daga ɗigon mani wanda aka gauraye Allah ya yi saboda sababi me ya sababin ko me dalilin gashi Allah ce nabtalihi don mu jarabe shi ko kuma nabtalihi za mu jarabe shi ashe halittar da an kai ma ba an yi kana kawai ka zo ka ci abinci ka yi kwana ka yi wasa ka yi ƙwallo ka yi dambe ka yi rawa ka yi drama ka yi ba za ka halice ka ba akwai dalilin halittar da Allah ya yi maka don haka kada ka yi zaton cewa an halice ka a yi hasabul insani an yi turuka suna yana yiwa a barka haka nan sake to sai an jarabe ku jarabawa nan shine azama ayyukan yi a ce yi wannan bari wannan a gani za ka yi ko ba za ka yi ba Allah ya ce faja'alnahu sami'an basiran mun ka sanya shi ma'abucin ji kuma ma'abucin gani ai sami'a ma'ana za sam'in ma'abucin ji idan aka yi magana zai ji ba jin ba shi jin a yi magana ka ji to wannan shine hikimar ba kunne kurma nawa adda kunne suna da yawa amma ji din baya amfani to sannan kuma wannan ji hissi ba shi da muhimmanci ba ka jiya ka yi amfani da abin da ka jiya sannan kuma mun ka sanya shi basira ma'abucin gani ai za basarin ma'abucin gani ganin ka yi amfani da shi jin ka ya sauraron ma gaskiya ganin ka ya ganin ma gaskiya ka yi aiki da ita wannan shine babban abu Allah ya ce inna hadaynahu as-sabil sannan muka shiryar da shi hanya as-sabil hanya nan cewa inna hadaynahu mun shiryar da shi nan al-hidaya ama hidaya ama nau'i duce akwai za ka gani wato abin nan an halitta wasu ɗabi'u an ka shiryar da su da ɗabi'a su wadda Allah ke su zama kamar dabbobi za ka iske dabbar da ke nan Sokoto al'adar ta irin dabbar da ke ƙasashen Larabawa ne da sauransu ba wanda ya karantar da ita in gane ko to an shaidar da ita hanya sannan hanya ta biyu wadda an karataya ga irada shine ɗan adam da aljani ko wani an ba shi tunani ya yi hankali shi zaɓi ka san abu mai kyau ka san mummuna don haka an ka sanya maka shari'a an ka sanya ma hukunci idan ka yi abu kaza ga hujjarsa idan baka yi ba ga abin da za a yi maka saɓanin sauran halittu ko kuma nan in na hada na sabil daga wasu malaman tafsiri muka shiryar da ɗan mutum hanya ta hitowa ka dibi inda zai hito bayan uwa ta ya ciki wata 9 ina zai hito ka dibi wannan wurin a nan mutum zai hito in ba da ikon Allah ba da yarda wasu sauran na hidda mutum kuma abin ya koma yadda yake kuma jibi ya hitas kuma ya koma gata ya hitas wata ta yi haihuwa 10 wata ta yi 5 wata ta yi 6 duk wurin yana nan bai lalace inna hadaynahu sabil in ma shakiran wa in ma kafura ko dai shi mutum ya gode ko kuma ya kafirce duka dai ta rage gare shi zabi na gare domin shi an ka ba hankalin ya gane abu mai kyau ya gane mara kyau to idan ya gane ni'imomin da Allah ya yi masa ya gode to ya shine shakir wanda ya kafirce kuma shine butulu kafircewa iri biyu ce ko ya kafirce gaba ɗaya ya yarda ya yi musu ko kuma bai yi musu ba amma ya yi butulci ya ƙi godewa jin da Allah ya sama da gani to ba ha gode ba don ba ka yi aiki da su ba in ma shakiran ko in ma kafura to ci gaba إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا Allah ce na in ma shakiran wa in ma kafura ko dai ya gode ko ya kafirce don haka kenan al'umma ko shi jinsin na mutum zai kasu kashi biyu wasu su gode wasu su kafirce to ya faɗi sakamakon kowane ga yanan za mu gani sai ya fara da sakamakon wanda ya butulci ya kafirce Allah ya ce inna atarna haqiqan mu mun yi tattali lil kafirin daga kafirai waɗanda sun ka saba sun haƙe godewa
salasila sarƙoƙi sarƙa wadda ake ɗarme mutum a ja wa agalalan da ƙuƙumma hawa mutum ƙuƙumi a mai takku bajal wanda ya saba to za mu yi mishi wannan kamar da ya ce ga wata aya sun mafi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku ku sanya shi a cikin wannan sarƙar kuma malaman tafsiri na cewa zira'i na mala'iku ba zira'i naka ba domin dan wuta za a abin nan busa girmansa haurensa zai kamar girman dutsen uhudu za a ke nan sarƙar da ta ɗanmu ne ba ƙaramar sarƙa ba ce to wanda ya kahirce mu yi tattalin salasil sarƙoƙi wa agalalan da ƙuƙumma mu ɗarme shi da su wasa iran kuma da wuta mai tsananin zafi ce sa'ir wuta mai tsananin zafi wannan shine sakamakon wanda ya saba to wanda ya zan ɗafa ga na sakamako Allah ya ce amma innal abrara amma mutanen ƙwarai wato waɗanda sun ka gode da ni'imar da Allah ya yi musu so kan ya sharabu na min ka'asin suna sha min ka'asin daga kwaccare ko kuma kwaf asalin ka'as kwaf wanda adda wani abu a cikinsa an cika shi da abin sha idan yana empty to ba a ce mai ka'as min ka'asin daga kwaf wanda a cikakke da giya ko da five alive ko da fura ba shi kenan ba yawa to in kana so ka zan cikin abrar suna malamai ke cewa ahlut ta'a wal ikhlas was sidq sune abrar ka zan cikin su ahlut ta'a duk inda Allah ya cinkai kai cinkai ka a wurin da'a magana ka da'a aikin ka da'a inda hake zama ai da'a komi da'a sai kenan wal ikhlas ka zama mai ikhlasi kai komi don Allah kuma ka bari don Allah sannan na uku asirik gasganta duk abin da an ka ce ma Allah ya ce manzon Allah ya ce to ka gasganta idan ka sa waɗannan sifofin to ka zan cikin abrar waɗanda za su sha min ka'asin daga wata irin kwaccare da an ka shirya musu wanda yake wannan kwaccaren kana mizajuhu kafuran abin gamin sa kafur ne asalin kafur turare an sifanta shi wannan ka'as din da abin da ke cikin sa da kafur kamshin shi wannan abin shan da zaka sha a cikin wannan kwaf kamshin sa kamshin kafur gane ko anan duniya ma za ka ga lemukan da ake ai kamshin sa daban-daban mango juice kamshin sa daban guava juice kamshin ta daban yawa strawberry kowane kamshin sa daban to shi wannan kamshin sa daban kafur kuma ba sai ka je kasuwa ka so ka hada ba a'a ba sai matarka ta je kasuwa ta hada ma ba haka za a yi ba Allah ce aina marmaro ne yana gudana ba wahala Allah ce aina marmaro ne ya sharabu biha ibadullahi wato bayan Allah suna sha daga gare shi su je su ɗebo su sha yufajjirunaha tabjira suna jan sa ja suna bubbugowa da shi bubbugowa babu wahala in nan haka sai ka jawo in sama haka sai ka jawo ko ina haki ba sai ka tashi ka amin Allah ya kai mu wannan shine wanda ya gode to idan kana son ka samu wannan abu da Allah ya faɗa saurara ka ji in kana cikin su in baka ciki kokari ka shiga ga masu shan ka'as nan za mu faɗi ci gaba yufuna bin nadar ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا Allahu akbar to ku saurara ga su masu sha cikin ka'as Allah ce su wane ga su yufuna bin nazar waɗanda ke cikawa alƙawulla waɗanda sun ka ɗauka alƙawali ka ɗauka tsakaninka da Allah ko tsakaninka da al'umma ka cika malaman tafsir na cewa nan yufuna bin nazar an nazar anan
ayyufuna bima awjabahu Allahu alaihim suna cika abinda Allah ya wajauta a kansu sallah suna yi yadda Allah ya ce ayi sallu kama ra'aytumuni usalli kamar yadda manzo Allah yake yi haka suke yi azumin su na aiki inda kana da hujjar yin saka ga abin nan daga sunna yana yi shine sababin samun ka wannan shiga aljanna yufuna bin nadar suna cikawa alƙawalin su in sun kai tsakanin su da Allah ko tsakanin su sauran jama'a dai kenan ko to na daya waya khafuna yawman kuma suna jin tsoron wani yini da attahi shine yana alƙiyama kana sharruhu mustadiran yinin nan sharrin san mai watsuwa ne kowa sai ya sama sama ta samu ƙasa ta samu idza sama'un shaqqat sama ta tsage idza sama'un fadarat bin nan da sunan ƙasa ita ma ta samu idza zulzilatil ardu zilzalaha an girgiza ƙasa sharrin sa ya watsa ko ina ba wurin gudu to suna cika alƙawari don tsoron wannan yinin kai ma ka yi aikin ibada don tsoron wannan yinin kada ka ce kana ibada Allah kawai don ka shiga aljanna ko kuma don ɗaya baka lada a sai ka gama biyu khawfan wa dama'an kana son aljanna kana tsoron azaba shine wannan yinin domin nan ne ma'aunin tsira in ka tsira a wannan yinin ka tsira idan baka tsira ba kuma shikenan baka tsira ba ba sauran gyara ba kare oba ba sifil oba in ka faɗi can ka faɗi in ka ci ka ci shikenan kuma gida biyu ne ba na uku ko kana aljanna ko kana wuta dole ka fita guda ba na uku to waya khafu da suna tsoron yawman wani ne wanda yake kana sharruhu mustadira biyu kenan sannan wadi imuna da'am suna ciyar da abinci ga inda aiki yake yanzu wadi imuna da'ama suna ciyar da abinci ala hubbihi duk da son abincin da suke yi su ba su ba wani domin idan ka ce sai ya ishe ka za ka sadaka ba ka yi har abada ɗibi ba wani in ka so kwano 10 na gumi wani bai da ɗan marafa ɗibi ɗan marafa ka bashi ni zai rage ka to shine nan ala hubbi yana son abincin ya ɗiba ya ba wani mutum nawa ke yin wannan yanzu sai wanda Allah ya taimaka wani abin da ke dibi aini ma bai isa ta to in sai ya ishe ka za ka yi sadaka babu sadda za ka yi don haka Allah ce ga wata aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba ku samu aljanna sai kun ciyar daga abin da kun kashe so ɗibi ka bayar kuma kada ka bari abin nan sai ka ci abinci diyanka sun ci abinci ya kwana ya rube abi da almajiri ba mutum bane shi ɗibi ka ba shi ta hanka ci in hane ku to suna ciyar da abinci suna son abincin nan miskinan ga miskini shine wanda baya da kullum sai ya bida kamar aksarin mutane yanzu ai miskinai ne Najeriya ma akwai da ba miskini ba a wannan ƙasa zamani namu yana da wuya ƙalilan ne miskinan wa yatiman kuma da yatim shine wanda bai da uba ubansa ya mutu yana karami wa asiran da wanda aka kamamme an kamo shi a wajen yaki ko a irin wannan zamanin da ake kawo mutane a taimake shi a fidda shi duk yana shiga wa asiran da kamamme nawa kenan biyu kenan ko uku kenan to gashi suna cewa inna ma nud'imukum liwajhillahi kuma muna ci yadda ku dan neman yarda Allah kuro ba don wani ya gani ba don ku jefa mana ƙuri'a ba don haka nan in muna fati guda in ma fati guda duk ba ku zamu yi saboda Allah zamu wannan shine musulunci amma idan aka hidda buhuwa kace ka ba wani dan ba fatin mu bane ba musulmin ƙwarai hake ba musulunci ya hada ku ba fati ya hada ku ba kana iya barin can ka komo nan gobe ku zan wuri guda shi na iya bari shi koma can ku zan wuri guda kaga abin shiriri ta ne kenan inna ma nud'imukum liwajhillahi hakika muna ciyar da ku don neman yarda Allah kurum ba don wani abu ba shi kenan shine manufan ba sai ka zo ka yi godiya ba wani idan ya sadaka sai abin nan malam ba a ga sako ba halal ce na gani na gode ba amma son muga huskarka shi kenan inda ma in kullu wajhillahi sannan na biyar ko
la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu son sakamako wurin ku, ba mu son godiya. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamdarira, mun yi haka nan saboda muna jin tsoro daga ubangijinmu wani yini wanda yake abusan mai abin nan kaman mafuska, qamdarira mai yawan tsanani, shine yashin abin nan yini alkiyama. Allah ce mishi abusan, ma'ana abas, ya ɗarmi huska. To ko yi shan toka bai shi tokar ranar alkiyama ba, don Allah ce mai abusan, busashe ne, fuskan nan ginis ba rahama gare ta, sannan kuma ƙamɗariran ne, mai tsanani ne, ba ka iya keta shi ka wuce. To ka yi waɗannan abubuwa da muka faɗa, ka auna suka gani sun yi daidai da kai ko ba su yi daidai da kai ba. In sun yi daidai da kai to kana cikin abrar, waɗanda ke shi rabu na min ka'asin kana mizajuhu kafura. In ko baka ciki kokari ka dawo a cikinsu, Allah sanya mu a cikinsu. To ci gaba, fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Allah ya ce fa waqahumullahu, su abrar din sai Allah ya tsarshe su sharra zalikal yawm, sharrin wannan yinin shine yinin nan abusan kamdarira. Allah ya tsar da su sharrin wannan yinin, Allah ya tsar da mu. Walaqahum, kuma ubangiji musibuna tsanani, kuma zai tashi cikin hasken huska. Wasurur, sannan kuma zai tashi cikin farin ciki, domin an bashi certificate ɗinsa ga hannun dama. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Da hannun dama sai ka alal ara'iki bisa ga abin nan gadaje masu akabisa. Ka san akabisa? Ka san gado mai akabisa? Sai yaro hake. Da ka an kai amarya yawa to ka gane. ‘Yan ango na ciki ma ba a ganewa, irin kawar da. In ka shiga ɗaki, ka shiga abin nan an kai ma amarya, ka shiga cikin ɗaki, in ba ko shiga ba a gane kana ciki. To ga su gingincire akan irin waɗannan gadaje nasu. Alal ara'iki, Allah ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira. A cikin aljannan nan ko cikin waɗannan gadajen ba su ganin rana. Ita abin nan na rana babu, ba su ganin don an tafi da rana, babu ta cikin aljanna. Sannan abin da rana ke sababarsuwa shine zahi, kuma babu. Shi an ma'ana la yarawna fiha shamsan, ba su ganin rana, ba su jin zahin rana. Wala zamharir, ba su jin sanyi mai tsanani wanda ke kare kashi, yana abin nan jiki na rawa, babu. Normal temperature a cikin aljanna. Amin. Tun duniya Allah ya wasu wannan. An ce Ali ibn Abi Talib haka yake ko, ga hadisin dalailun nubuwa na cikin Baihaqi. Annabi ya masa addu'a, bai jin zahi bai jin sanyi, normal yake ko yaushe. Allah sa mu zan normal a cikin aljanna. Wannan shine babba. Don ka san normal nan aljanna ba samu ba, mota AC, gida AC, yauce AC, to me ranar ta ka shiga wuta. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ba su ganin hasken rana, ba hajin zahin rana, wala zamharir, kuma ba su samun abin nan sanyi mai tsanani wanda ke hana hita. Wannan shine sakamakon abrar. Ci gaba ga cikin magana nan. Wadaniya والله عليهم بآلية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. madalla. To ga cikon ni'imar su.
Allah ya ce wa daniyatan alaihim zilaluha kuma zilaluha inuwa ta aljanna itacen aljanna wa daniyatan tana kusa gare su cikin inuwa ba abin da yake abin nan daɗi kamar iska na abin nan na fadama ya iskan AC lahiya kuma ya daɗi don haka na aljanna ba AC akwai ba domin sai akwai rana ake bukatar AC can inuwa ce ta itace lukudum a ciki za su shiga shine wadaniyatan alaihim zilaluha inuwoyi na aljanna suna kusa gare su ba ka tashi ka ce nan naga cissawa a liƙe na wa lafiya lau wa zullilal qudufuha tazlila kuma qudufuha ƴaƴanta ita can aljanna wa zullilat an hore su gare su tazlilan horewa ma'ana duk inda hake suna nan kana ɗiba zamne kana ɗiba tsaye kana ɗiba kana tahiya kana ɗiba kwance kana jima'i ma kana ɗiba ka ci duk ɗai an hore duk yadda suke yadda hake su haka za ka yi sannan wayo dafu alaihim bi aniyatan kuma ana kewayawa gare su bi aniyatan da kwaf ko kuma kwanna ko akushi yawa abinda ake sa kayan marmari ko wani abu ko filar kace ko kwano kace duk ɗai ko kwacciya ko akushi duk guda ne ko tasa ana kewayawa da abin nan da kwanna min fiddatin na azurfa ba irin wannan faɗi ka mutu ba da sun faɗi sun mutu sannan wa akawabin da kwaf waɗanda adda mariki su ne akawab ka'as sai an cika shi da wani abu in gane ko to shi ma wannan gashi ana yawo da shi Allah ya ce su waɗannan kwaf kanat qawariran sun zama na qawarir qawarir shine glass cup gane ko amma ba irin naku ba don naku yana faduwa ya mutu to na sai Allah ya ce qawariran min fiddatin glass ne na azurfa ko ya fada bai mutuwa sai ka dauki abinka to ina ne Allah ya ce min fiddatin ko qaddaruha taqdiran qaddaruha an qaddarta ta taqdiran qaddartawa ita kwaf din abinda an ma'ana wato an cika ta gwargwadon cikawa kowane mutum yaron da ka baka abinci ya sa abin da kake shanyewa ko kuma originally shi kwaf din da inda aka zuba ruwan kowane mutum an san ciki ne don haka nan da ya kan sai tsaya sai ka shanye lafiya lau baka sha ka raga kuma baka sha ka ce bai ishe ka ba gane ko mina ne sufficient ne qaddaruha taqdiran daidai yanzu irin kwaf ɗin da ake in sha ruwa nake sha ba ka sha ne an ka sha ruwa kila na ka shan ruwa da yawa to can duk daidai ne kowa an san gwargwadon yawa ga cikin magana ne wayo su ƙauna ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا to cikon magana Allah ce wayo su ƙauna kuma ana shayar da su fiha a cikinta ita aljannan nan ko kuma al'akawa ɗin waɗanda an ka faɗa cewa da kwaf na abin nan na ƙawarir to ana shayar da su cikinta ka'asan shi ma abin sha Allah ɗaya san kowane abin sha ne kuma abin da hake so lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim duk abin da hake shawa shi ko din zai zo ma da shi ko a nan duniya wani ya hishan abin nan abin da mutane ke shawa daban-daban ne wani na son abin sha na lemu wani na gwaba yake so wani na lemu wani na wane ne wajen hura iri na to kowane an cika mishi da abin da zai sha shi ne wasu ƙaunar fiha ka'asan kana mizajuha zanjabil abin haɗin wannan abin sha shi ne zanjabil abin nan citta irin wannan citta mai yatsu to shi ake haɗawa saboda abin sha an ka samu citta zai daɗi tana ɗan yaji nau'in yaji haka ko to ita ma wannan cittar ainan wato marmaro ne mai gudu fiha a cikin aljanna tusamma ana yi mishi suna salsabil shine sunan wannan marmaro gidan kowa akwai shi ba sai ka ce Allah bari in jawo ga ko ga ciwo dina a'a gidan kowa
tajri min tahtiha al-anhar, haka Allah ya ce aljanna. Zaka duk ruwan da garan kai ma kana da su, ba abin nan, ba goni. Ka sha zanjabil, ni ma in sha zanjabil, shikenan. To mu tahi wa yudafu alayhi. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. To ga cikin magana Allah ya ce wa yadufu alaihim wildan, kuma yara suna kewayawa gare su samari mukhalladuna, waɗanda a samari cikin lokacin su don sun yi kuzari wurin aiki, tsohon yake yi yau da haka an ka ce musu nan wildanun mukhalladuna, yara amma samari masu ƙarfi a jiki. Waɗannan samarin ba nan duniya bane, can aka halice su a cikin aljanna. Aikin su yawa suna abin nan kenan, me ake kiran service suna kewayawa suna baku, kuna zaune kuna hira kuna sha. Su ‘yan aljanna ne, cikin aljanna aka yi su, gane su ba kwaɗan suka so shiga ba, ‘yan gida ne su. Watan wildanun mukhalladu ne, yara waɗanda as samari, Allah ce ya zara ayatahum, idan ka gane su asibtahum sai ka yi zaton lu'ulu'an, saboda haskensu da kyawunsu kamar lu'ulu'i ne mansuran wanda an ka watsa. Lu'ulu'u idan an ka watsa shi bisa shin hidari zai kyau, ko kuma in an ka sa shi cikin zare, to haka cewa nusira min al-khayd kenan, an sa cikin zare an ka tsara shi za ka ga ya abin nan an ka sa ga waya sai ya kyau. Gane to haka suke yara in ka gane su, ko da tsaye sun ka jera zakkawo, in tahiya suka yi zakkawo, in watsa suka zakkawo, su waɗannan yaran. Kaga ibn nan Allah ya sifanta irin wannan ga matan aljanna ko, amma ya ce musu mi lu'lu'ul makanun, ina ne ake magana ko inda ake magana hurul in ka amsal lu'lu'ul makanun. Su matan aljanna hurul in su kuma kamar lu'lu'u ne makanun wanda a cikin kwaskwasa boye, kuma ba a yi su don su hito su yi ta aiki su wahala ba, ba a yi mata don su wahala ba. Kaga yanzu mace har da kwallo saboda tsokata kai a zafi kenan ba kore ne. Wa istabrak da istabrak duk tufahi ne masu walƙiya masu kyawu. Allah ya ce wa hullu asawir min fiddatin, kuma ai musu ƙawa da mundaye min fiddatin na azurfa, wato hannayensu akwai ƙawa, domin duk ƙawar da an kai ta hannu in ba munduwa an ka samu bara gaggaci. Domin in za ka son ka yi kawa jikinka ya kyau, hannunka ka sa mai kawa, me za ka sami shi? Agogo? Ai munduwa kenan. Kyawun adon hannu a sa mai munduwa. In dai kawa za a wa hannu to a sa mai munduwa. Ita asawiyar munduwa tana cikin kawai an aljanna. Kuma ayoyi da yawa Allah ya faɗi wannan ko. Akwai yuhallawna fiha min asawir min zahabin. Kaga akwai kawai azurfa kuma akwai ta zinariya. Duk suka yi yuhallawna fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'in. Suratul Hajj kenan ko. Wa libasuhum fiha harir. To wayan su a cikin aljanna harir ne. To ci gaba. Suka karanta. Allah ya ce wasaqahum, kuma ubangiji ya shayar da su wani abin sha min rabbihin daga ubangijinsu. Wato wannan abin sha na ƙarshe abin sha ne sufficient, ba wancan na wanda ka sha ba, wani sufficient ne Allah zai tanada ma 'yan aljanna ya ba su. Don haka Allah ya ce wasaqahum rabbuhum sharaban tahuran, wani abin sha daga ubangijinsu tahuran mai wanke ciki. Me kuke kana sayan kun ci abinci kana ganin gidajen masu duniya an ci abinci sai a kawo wani abin sha appetizer ko me appetizer ko wanda ke sa a ci abinci kenan
to wanda ke gyara ciki ya wanke shi wani kamar a baka tsamiya kursalar ko to wannan wani abin sha dai ubangiji zai ba su wanda yake ɗahuran mai tsarkakewa mai wanke ciki ya gyara jiki to duk waɗannan abubuwa da mun ka ba Allah ya ce mun ka ba ‘yan aljanna Allah ya ce inna haza haƙiƙa wannan kana ya zallakum gare ku jaza'a sakamakon aikin ku a nan duniya ashe ba mai samun aljanna sai ya yi aiki duk wanda ya zama bai aiki na Allah ka ba mu aljanna to yana izgili ne don bai samu innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula sai an yi aiki kuma aikin nan ba da hake so ba sai wanda annabi ya bayyana shi kuma in ka amso ga wani ba manzon Allah ba ka shiga aljanna zaka in duk waliyin da a duniya ya taru ya hadda fa'ida ka amshe ta ka karanta ta samu ta annabi baka da lada ko baka shiga aljanna amma an kai rike fa'idan manzon Allah in duk waliyin duniya saba mata kai bisa gaskiya kada ka damu wa kana sa'ayukum mashkura aikin ku ya zan godadde inji ubangiji Allah ya gode muna ci gaba inna nahnu nazzalna 'alayka al-qur'ana tanzila فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Ubangiji ya bayyana mana ni'imomin da yawa ɗan Adam da farkon sura har zuwa nan har sakamakon da an ka bashi. Kuma ya gwada masa sakamakon waɗanda sun kai butulci da waɗanda ba su yi butulci ba har zuwa nan. To Allah subhanahu wata'ala sai ya zo da ta ni'ima ko da ta wacce ni'imomin. Ita ce ta Alƙur'ani. Kuma ita ce jagora na ka samu waccan ni'imar da an gama bayani. Don haka in kana son ka same ta to ka bi Alƙur'ani. Don haka Allah ya ce inna haƙiƙa na hannu mu nazzalna alayka mun sassaukas akan ka Alƙur'ani tanzila saukarsu. Ai faraqnahu fil inzal. Mun saukar da shi guntu gwargwadon bukata ba gaba ɗaya aka saukar da shi aka kawo shi dunkule ba kamar da an ka saukar da attaura ko linjila a'a aya wani lokaci sura wani lokaci aya 3 aya 10 aya 20 gwargwadon hali wani lokaci ma sura ta sauko gaba ɗaya kamar suratul an'am gaba ɗaya ta sauka saboda bukata. To Allah ya ce mun saukar da Qur'ani gare ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma mai sauraron karatu don ka yi aiki da shi. Kada ka yi wasa da shi. Kuma ka sani shine babban ni'ima. Ba wata ni'ima duniya da za ka rika ka kai ta Al-Qur'ani. Ga tsarin ibadarka ko tsarin rayuwarka ta yau da kullun ko tsarin mulki ko tsarin komai Qur'ani shine gaba. Wanda ya bar shi kuma duk abin da ka kama bai kamar shi ba. Sannan babu wani abu da za ka yi wanda zai cin masa. Don haka Allah ce fasbir kai dai ka yi hankuri li hukumin rabbika ga hukuncin ubangijinka abinda Allah hukunta ma na ka bi alqur'anin nan da sauran hukumce to yi hankuri kai tai ko ko abinda an kaddarta maka na shiryar da mutane da gargadi da wa'azi yi hankuri kai tai domin ba abinda ya gargadi da shiryar da mutane wuya kana gina wani na roshewa kana faɗai wani na karyatawa kana tumka wani na walwalewa kana tarawa na shurewa duk haka ne to ka yi hankuri irin waɗannan amma wurin gargaɗin nan Allah ya ce wala tudi minhum ka asiman aw kafura kada ka yi da'a ga duk wanda an mai sabo mai bayyanar da sabo karara aw kafuran ko wanda aka kafiri idan kace za ka yi aiki da Qur'ani ko ka yi wa'azi ko ka hana wani abu wani mai sabo bayyanan nan ka yace kada ka yi ko kafiri to kada ka saba kada ka mishi da'a ba da'a to haka nan a karanta Qur'ani ai aiki da shi ai gargadi da shi wajibi ne sannan yin karatun Qur'ani ai gargadi da shi kuma ba shi isa sai an bi fassarar malaman farko kamar da malam Sheikh Abubakar Mahmud Gum kullu yake faɗa karatun Qur'ani karatun hadisi da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi sannan yace karatun Qur'ani da hadisi da aiki da shi yake cewa ba ka tsira sai ka bi fassarar magabata haka nan sai ka yi aiki da sunna da manhaj na sahabbai sannan za ka gane Qur'ani amma ka ce wai kai Qur'aniyuna ne to kai dan uwan Shi'a ne da Qur'aniyuna
da shi'iyuna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya shiƙiƙai ne. Akwai na uku ɗinsu waɗanda su ma ‘yan uwan juna ne, su ne masu haɗa tasawufi da shi'anci, irin aƙidar Abdul Jabbar Zindiq na Kano. Akwai irin wannan aƙidar ita ma a cikin mutane. Za ka ga ɗan ɗariƙa na cewa ai shi aka duk su ne. Da akwai waɗannan miyagun aƙidu, wajibi ne a yi faɗa da su, wajibi ne a bayyana illarsu. Babu goyon baya gare su, babu haɗuwa, babu a zauna tare, ba abin da zai haɗa mu. Da shi a ku zauna wuri guda to a yi ne. Ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Aisha. An rubuta littattafai dubbai akan haka ne. Karanta littafin Al-Ghadir na Muhammadu Al-Aminu Ash-Shi'i, babi kitab musamman ya kulla akan zagin Umar, babi 100 ya kulla ƙarƙashin wannan kitab na zagin Umar, babi 100. To shi wanda za a zama da shi, wanda ke wa Aisha ƙasafi bayan Allah ya wanke ta, ya saukar da aya 18 na barranta ta kace mata fasika, kuma in zauna da kai, to mu yi mi sai dai mu yi dambe da mun zauna, amma ba da zauna ba shi babu bai yiwa. Haka mai tunanin wai shi a kaza kaza, na ji wani malami na cewa wai ai abin nan littafin Khomeini Kashful Asrar wai ya rubuta shi tun 1940 duk cikin lokacin ƙuruciyarsa, duk zagin sahabbai da ya da cin mutuncin su duka wai tun yana ƙarami ya rubuta. Yace to da ya tsuha ya warware abin da ya rubuta, hayyan mutu ita ce aqidarsa. A cikin Tahrirul Wasila littafin sani yana nan karanta ka gani, an tambaye cikin abubuwan da ke abin nan cikin ruwan da ba su tsarki, ba su arwalla, ba su wankan janaba. A cikin ruwan da ya faɗi na najasa, ya ce ruwan da ahlus sunna ya sha ya raga, in ji Khomeini. To shi wannan haka cewa wai mutumin kirki ne ba tare da shi, ni sha ruwa yanzu shi gari najasa ne, kamar alade ya sha ruwa, shi za mu zama da shi, to mu yi ne sai dan dai mu waɗannan shegan takoki har yanzu Sokoto ba su shigowa. Ba mu hana a tsaya Zaria, Kaduna, Kano a yi ta yi ba, amma mu nan Sokoto muna nan har yanzu. Ko shigo da shi ana ta lahira. Ka zo a cikin Sokoto ka zagi manzon Allah, ka zagi sabbin Allah ba yiwa, ba ziwa har abada. Ai an gwada an gani, da Zazzagi in ya zo har masallacin Bello yake shiga, muna zama ya yi wa'azi, amma da ya gwada ya koma zahiri ne ya shigo. Shi wanda ke cewa a haɗu ya shigo ga gari na ai garin su ne, shigo kai wa'azi, ai ba yiwa ne. Kuma waɗancan Kaduna don sun san sanoni aka rabu su. Mu ko Abdul Jabbir ya so ya zo Sokoto ya yi wa'azi, bai so ba, ya samu kuma bai samu har abada. Ka zo nan Sokoto ka ce ko shin hida da ɗan hodiyo shin hida ka tumbuke ka yas. A yana da wuya, yana da wuya. Daula ce wadda an haka bisa ga sunna, bisa ga tafarkin sunna, bisa ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ga son sahabbansa da matansa da ƴaƴansa. Amma ka ce duk ƴaƴan manzon Allah in banda Fatima duk shagu ne, sannan in zauna da kai, in zauna da kai. Wannan da'awa ce ta shedan kawai. Allah ya ba mu ikon gyara. To ina ne mutum. Wasu kwarin marabbai ka ambaci Ubangijin ka bukuratan sahiwa asilan da marice, shi na ka yi tasbihu kuma ka yi sallah. Wasu na cewa ka yi sallah da abin nan ta subahin da azuhur da la'asar, su ne bukuratan kenan. Wa asilan ka yi sallah magariba da isha'i wa min al-laili. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل haka nan a cikin dare fasjud lahu kai sujuda gare shi, shine kai sallar magriba kai sallar isha'i, wasabbihu kai tasbihi gare shi laylan dawilan dare mai tsawo. Wannan yakan yi yau da annabi ake kuma da kowa ake, shine kai abin nan tahajjud, ko kuma annabi shi wajibi ne shi qiyamul layl, zaka da shi ake ana da wanda ya koyi da shi. Isa mu iya su magana ci gaba. Inna يحبون العاجلة ويذرون
يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. to Allah ya ce kai sallah cikin dare kai tasbihi kai sallah dare mai tsawo inna haula waɗannan da kai kira suna ta gudu ba su gode ma Allah wato abin nan wanda suka kafirce ko sun kai butulci yuhibbuna al-ajila suna son ta kwace duniya wa yazuruna suna barin wara'ahum bayan su yawman thaqila mini wanda an mai nauyi shi da yana alkiyama ashe mai hankali kamata ya shiga yinin nan mai nauyi bisa ga ajila Allah ya ce su sani nahnu khalaqnahum mu mun ka halice su wa shadarna asrahum mun ka karfafar da gabban su kuma wa idza shi'na idan mun so baddalna amsalahum sai mu canza irin su mu kwashi su mu kawo su ba wani abu bane tabdilan canzawa wata da su gaba daya inna hazihi tazkiratu haqiqa wannan sura da muka karanta muku tazkiratu wa'azi ce kuma kun ji shi to ba ku da hujja ku riƙe abin da kun kaji faman sha'a takhaza wanda ya so ittahaza shiriqo ila rabbihi zuwa ga ubangiji ne sabila hanya ga ta ya kama ya tayi wa ma tasha'una amma ku sani ba ku iya son komi illa an sha Allah sai idan Allah ya so inna Allah kana aliman hakima haqiqa Allah masani ne kuma mai hikima yudkhilu yana shigar da man ya sha'u wanda ya so fi rahmatihi a cikin rahmarsa Allah sanya mu a cikin ta wa zalimin azalumai a'adda lahum azaban alima ya tattalin azaba mai radiya aje musu Allah shi da shi mu abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kuskuren da muka yi Allah shi ya muna ya biya bukatun mu ya ɗaukaki sunna da masu ahlus sunna karkatar da kafirci da bid'a wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.